Assalamu alaikum jama'a, barkamu da kasancewa a wannan lokaci, barkamu da kasancewa a channel namu na Arewa Enterprises. Kada ku manta kuna tare da Ismail Sani mai Saraki TV. A yau zan nuna yadda za ku yi adding tag na duka bidiyoyinku wanda misali kuka riga kuka fara sawa ba ku sa ba, da kuma wanda kuka riga kuka sa ba daidai ba kuna so ku canja shi da wanda kuke so. Sai ka shiga ta dashboard naka, my videos, sai ka shiga wanda kake so. Misali wannan babu tag, misali ko akwai tag din ma ba shi nake so ba, no option. Ya zo da tag din, sorry na sa shi a default upload a zo, sai shi ne mai kamata a shi na kofa, wannan ne kamar mai sawa, no option. Tag babu tag. To bayan shi akwai inda ma na sa wa'inda ba na so. To abin da za a yi, za ka ɗauka tag ɗinka da kake son daga bidiyon ka ya kasance, amma rubutawa ne za ka yi, za ka iya rubuta, amma copy ne in ka ga dama duk za ka iya. Misali na yi copy, ya fitowa. Za ka yi ka rubuta, ni wannan kawai nake so yanzu, ko kuma bari mu goma under studio nawa, default upload nawa mu kwashe shi. Settings, default upload. Ko kuma bari in rubuta videos, shima mark, select all video, edit, add tag, sai inda kake so replace all, sai ka rubuta tag din. Misali dai wannan su nake so su kasance a tag nawa na duka bidiyon, sai in yi upload. Za ku ga da bambanci da yadda na sa wancan da wannan. Hatta shi wannan da ya zo a default upload shi ma zai canza saboda duka ne updating. Bari refresh. Sai bari in shige shi, da na sa shi kun ga tag din shi da nasa daban, yanzu wanda ne replacing daban. Na yanzu na ɗazu daban, na yanzu daban. To haka shi ne za ka yi replacing all tag naka, sai mun kasance a ɗauka na gaba insha Allah.